wato makarantar Malam Ado mai itace. Makaranta ce wacce ake cike makil maza da mata. A wannan makaranta ba za ka iya cewa ga adadin maza da kuma adadin mata da suke karatun Ƙur'ani ba. Haka ya sa yara da matasa da wahala ka gansu suna yawon banza saboda daga makaranta sai makaranta. In ka ce ma ko sana'a ba sa yi, sai karatu kawai. Da ke ilimi kyauta ne lokacin mulki injiniya Ɗahiru Dauda Dala, kuma yana kula da malaman makaranta don maganar gaskiya. A shekarar nan malaman makaranta suna cikin mutane da suke sararawa saboda suna samun isasshen albashi. Kuma gashi ya gunguce kowane malami da abin hawa. Kai, in ka ga malamin makaranta ba za ka sani ba in ba gaya maka akai ba, saboda yadda suke a ƙoshe ba yunwa ga kuma sutura mai kyau, daɗawa kuma hankali a kwance. Hakan ne ya ƙarfafa musu gwiwa wajen aiki tukuru, kuma da ke shi kansa gwamnan Ɗahiru Dauda Dala mutum ne wanda ya tsaya kan kafafuwansa don tabbatar da cewa malamai sun yi abin da ya kamata su yi, kuma sannan sun sani sarai zai iya koran malami in ya same shi da laifi kama yawan makara ko ƙin shiga aji ko kuma wani abu wanda zai kawo nakasu ga matsalar karatu. Shi yasa yake ziyartar bazata. Da wannan irin ziyartar bazata ya kori malamai wajen guda 16 saboda rashin zuwa makaranta akan lokaci, wato late. Shekara 3 yayi akan kujerar mulki ya rasu ne ranar Juma'a da yamma bayan sallar la'asar. Bayan wani gajeren ciwon kai, wato mutuwar injiniya Ɗahiru Dala ta buga mutane da ƙasa fiye da inda kake tunani. Gaba ɗaya ƙasa ta shiru sit kake ji, duka inda ka shiga maganarsa ake tare da yi masa addu'a saboda kirkinsa. Yara da manya tsofaffi kuwa ba magana wajen nuna alhininsu. Misraro abinda ba ka so, sannan ƙara zama ɗan sha ruwa sannan sai in ɗaura. Tashar Kaftan TV ta kuce. Tashar Kaftan TV ta kuce. Tashar Kaftan TV ta kuce.